su daina kallon wai zan yi so uku. Sai kallon a tafiya na mai alherin shi bari na kuma rashin alherin shi. Don baka da garanti wanda zai zo a bayana in ka cire ni ma abin da nake nan shi zai iya mana ka garanti. Siyasa rigar 'yanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin siyasa rigar 'yanci. Shirin siyasa rigar 'yanci shiri ne wanda ke kasancewa da 'yan siyasa wanda suka rike da makamai da masu neman takara da ma wanda suke da ruwa da tsaki akan siyasa. A yau muna tare da Honorable Baba Ali, ɗan majalisa mai wakiltan jihar Nasarawa ta yamma. Honorable, ina maka barka da kasancewa a cikin wannan shiri namu na siyasa rigar 'yanci. Farki na godiya da wannan zuwa na kamun ziyara. Masha Allah. A cikin dakika 30 ina so ka gabatar da kanka ga wurin masu kallon mu. Shin wane ne kai, menene sunanka, kuma wani matsayi kake rike da shi a yanzu da kuma takarar da kake nema nan gaba? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Ali Ibrahim Nana, wanda aka fi sani da Baba Ali. Dan majalisar jihar Nasarawa na wakiltar Kifita Yamma. Kuma a yanzu ni da wani Allah ya nufa na samu kuma damar yin takara karo na uku na majalisar jihar Nasarawa. Masha Allah. Ce bayan yake. Akalla ka kwashe shekaru kusan 8 a wannan kujera wanda kake wakiltar Kifita Yamma. Shin wace nasara ne kake kafa alfahari da ita a wannan shekarun da ka kwashe a matsayin ka na wanda kake wakiltar jama'a? To, a hakika duk abin da muka yi a mazaɓanmu kowane abu na alfahari da shi. Abin da ya kawo daga ƙarfafa jama'a domin su tsaya da ƙafafunsu, wato empowerment kenan, da kai ga harkar ruwan sha, da kai ga harkar lafiya, da kai ga harkar ilimi, duka ina alfahari da su. Amma wanda ni na ga a cikin wannan abubuwan da ne bakan yana shine a ce harkar ilimi. Masha Allah. Menene yasa Honorable Baba Ali yake neman wa'adi na uku bayan wa'adin sa na biyu? Abin da sami ke neman wa'adi na uku kwarin komai ba saboda mu ƙarfafa ko kuma jaddada abubuwan da muka zai da shi a jihar Nasarawa. Wanda ba a saba yin shi ba muka kawo shi. Muna sa ran kafa turba wannan turba za a da gine shi. Da ko da ya ba ma wannan kujera zai daure. Wannan ba zai daure. Malon kuma ban ka lura tsarin manasakan ilimi ba wanda ya taɓa irin shi a jihar Nasarawa. Domin mu tsarinmu shine za mu bayar ɗalibi scholarship na jami'a tun daga hajjin farko har ya gama. To, karar kuwa mun kawai tsari ne wanda zai taimaki al'umma, kuma na san wannan tsarin ya zama to ya zama da gine shi sa nake neman kawai na uku domin mun samu wannan dama na imani har ga Allah duk wanda muka ɗiba kafin mu gama mulkin mu na gaba sun gama karatun su sannan kuma mu ɗibi wasu. Masha Allah. Na taƙaice ɗaya daga cikin burinmu na mu koma wannan kawai na uku. A daidai wannan gaba ka yi employment sannan ka ba da scholarship kuma ka yi appointment. A cikin wannan abubuwan da ka yi wanne ne kake ganin ya tasiri ga cikin al'umma? Abu guda uku ne wanda su ne gishikin al'umma ko kuma guda hudu. Kaga tallafa mutum ya tsaya kafafun shi. Na baka jari ka yi sana'a, na wannan jari Allah ya albarkaci abin za ka samu kanka ruwan sha, za ka samu kanka yawan lafiya. Na biyu na ba da aikin gwamnati. A aikin gwamnati na Allah ya sama mun albarka, za ka samu kanka ruwan sha, za ka samu kanka kiwon lafiya. Sannan uba kuma harkar ilimi. Ilimi shi ne ginshiƙin komai. Wannan ɗalibai da muke ɗiba muke ba su karatu ta turo su scholarship namu, in Allah ya samu wannan kafin su albarka mutum ɗaya ma sai iya mulkin Najeriya gaba ɗaya. Wannan gaskiya. Ga wannan abu guda uku da muka ƙarfafa su a cikin tafiyar mu, da wannan abu suna alfahari da su, muna imanin har ga Allah muna yin abu ne mai kyau wanda jama'a sun gani kuma sun gansu.
idan Allah ya sa aka sake zaben ka a wa'adi na uku, shin wani babban aiki ne zaka fi mayar da hankali a sai kamar da na gaya maka harkar ilimin na yanzu muna da ɗalibai kusan guda 63 na ina sa ran next year zan ƙara su zama ɗari. masha Allah A ga kamar da na faɗa maka tsarinmu da muke bayarwa fully funded scholarship ne tun daga ajin farko har a gama. na To muna burin cewa insha Allah ɗalibai ɗari ɗin nan muna son mu ba su wannan scholarship mu ga sun gama. na Kuma muna son mu kawo musu wani tsari ba wanda sun gama kawai ba su a zube haka ba. Tsarin mu anan shine da za mu haɗa musu soyayyen junansu. Za mu bai da abin zama kamar wani organization cewa ya su da halaka kuraye sun gama ilimi sun gama karatu suna aikin gwamnati wannan organization ina su kina nan gaskiya ne kenan junan su sannan a cikin su za su samu junan su aiki da sauransu dai. To burin mu ma mu buɗe musu account zan buɗe musu account samu su kuɗi a ciki sannan su kuma da friends su dinga mutane wannan account ɗin. Ko da yau ka gama karatun kana aiki ne da ka ɗauka naira 50 naira 100 naira 2 ka zuba wannan account ɗin domin a taimaki yan baya. To Allah ya tsara mu shi. na'am to sai dai kuma wasu mutane suna ganin kamar cewa wa'adi uku ga mutum ɗaya kamar yayi yawa. Wasu ma suna cewa lokaci yayi da zaka matsa wani ya shigo shin wani martani ne zaka mai An sana shi ne mai garantin su wannan su kawo zai yi abin da ke yi. na'am Ko kuma kawai burin ka cire mai kyau ka kawo wani ba zai iya ba. wannan gaskiya Yau ka ce kaza kare wani uku yawa sai ka cire ni ciwo ne zai kawo kuma shi ba zai iya wannan harkar ilimin ba ka ci gaba ne ka ci baya ne. Harkar ilimin ya kamata ma a ce jama'a mutanen kefi su zamanto an bani malamban a wurin. gaskiya Wanda ba taɓa iya jihar Nasara ba in na kawo wannan yaƙi da lokacin gwamna. Kai na ga na da cikin cayabe ne. Haka a daina su daina kallon wai zan yi so uku. Sai kallon a tafiya na mai alherin shi bari na kuma rashin alherin shi. Don baka da garanti wanda zai zo a bayana in ka cire ni ma abin da nake nan shi zai iya wannan. Ka garanti. kai ne ka lashe zaɓe a zaɓen da aka yi na fidda gwani kai ne kai nasara menene sirrin wajen nasarar da har yanzu zama a cikin tare da kai Ai ba wani abu na faci talaka sun gama ya muke yi ne. Ka ga da takaice ni ne da mai sani ko wanda na wani buɗe wurin da ake bayar ma abinci duk ƙarshen wata za a sa ko shinkafa ko garin masara a ringarwa mutane. Ni ne da mai sani farko wanda na kawo wani tsarin scholarship. Ni ne mai sani farko wanda kullum ɗaya biyu weekend na garin nan haka jama'a da waje za su da ƙorafi da za su damuwan da mata hau ƙarami yake a basu. wannan gaskiya ne Ina ga wannan abubuwan ne shi sa yake da kyakkyawan halaka da mu da mutanenmu. wannan gaskiya ne Wani da mutane farko wanda na gina constituency office. Ko ba na gari ko na gari akwai ma'aikata a wurin da ka je ka canza kwamfutar naka wanda izinin Allah za a yi. Ni da mutane farko wanda kowane constituency na saka wakilai don yin kukan mutane. Saka wannan abubuwan ni ban da nisa da mutane za su da rajin waya aka zo wannan firamare duk masu magana sai abu ne ba su wannan kira na zaɓe. So ga jama'a sun rinja kai sai ne za zaɓa. A cikin cewa na ɗiba jama'a daga wani gari. Na gane? Da saboda aka asalan asuman kyakkyawan halaka mutane sun gane sun waye fa. Ba ka ce su da wani barazana da wani bumari ya ko da wani mota. Kamar su aiki su gani shine gaske magana. Masha Allah, masu kallon mu da fatan kun jaɗe yadda shirin tamu ta kasance da honar Baba Ali Naga. Duka an maka wa ɗaukan su. Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗina mai suna Abdul Tech TV. Haka kuma za ku yi bibiyar social handles ɗina irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Honorable, muna godiya da ka bamu lokacin ka. Da fatan wani lokaci idan muka sake dawowa za ka bamu lokacin ka. Mun gode Allah ya sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.